Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu Malam Musa. Mun tsaya a daidai inda kake magana kan yadda Allah ya halaka su mutanen Annabi Lut da waɗannan mala'iku da suka zo suka yi bishara ga Annabi Ibrahim da Saratu, sannan kuma suka je suka yi aikin ko suka cika umarnin Allah madaukakin sarki. Ustaz Zahraddin, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kaga kai tsaye abin da za mu fahimta, Annabi Ibrahim alaihi salam yana da gidare. Garin Saratu, gidan Saratu da ɗanta Ishaq da kuma gidan Hajar da ta Ismail. To kaga yana da gidare kenan. Malaman tarihi suka ce Annabi Ibrahim yakan ji lokaci bayan lokaci yana duba ita Nana Hajara da ɗanta Ismail. Amma ba a san adadin so nawa ya ba. Sai dai akwai guda 4 mafi mahimmanci wanda aka kiyaye a tarihi. Kuma ɗayan shine wanda muka yi magana wancan lokacin, cewa da ya tashi zuwa ya je ne ya kai wa ɗan umarnin Allah tabaraka na yanka shi. To zuwa na biyu da Annabi Ibrahim ya koma zuwa wajen Hajara, lokacin da ya tashi zuwa kafin ya je, Allah ta'ala ya mata rasuwa ita. Mahaifiyar Nana Hajara, mahaifiyar Annabi Ismail. Sai kasance Annabi Ismail ya girma, tunda yanzu kaga an samu tsawon shekaru. Can da shi an yi kanin shi Ishaq yana tasowa. Tsakanin sa ko irin shekara 13 zuwa 14. To haka yanzu sun girma ko? Annabi Ismail yana girma, shi ma wannan yana tasowa. Annabi Ismail har ya kai matsayin da ya kai an yi masa aure. Wannan ƙabilan ta Jumhurhum da yake zaune a cikinsu ya fi ‘ya'yansa ma iya larabci, ya fi su fasaha da balaga na iya zance a larabci. Saboda haka sai suka ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikinsu. Da suka tashi sai suka aura mashi mata ɗaya daga cikin ‘ya'yansu. An ce ya aure wata, amma sai kasance Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Da Annabi Ibrahim ya zo duba ɗansa da matan shi, sai zai tarar matar shi ta rasu, Hajara. Da kaga akwai tazara tsakaninsu, kuma ba kamar yanzu bane da akwai waya da za a yi waya tura saƙo. Sannan ya je tarar da ɗan shi ya yi aure, amma kuma Annabi Ismail ya kasance watan mafarauci ne, yakan tafi farauta. To a daidai lokacin da Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Ismail ba ya fita farauta, kuma mahaifiyar shi ba ta raye. Sai zai tarar da matar shi, ɗansa. Yana zuwa a matsayin dattijo, kaga bata san shi ba. Sai yake tambayanta, baiwa Allah, mijinki fa? Ya ce, mijina ya tafi farauta. To, ya ce, to, masha Allah, yaya yanayin rayuwa yake? Ya ce, kai, gaskiya baba, kai dai ka bari. Rayuwa ba daɗi. Muna cikin wahala, muna cikin kunci, muna cikin kaza, abin kaza. Ta dinga complain, ta ɗauko dukkan abin da yake faruwa a gidan ta juye wannan dattijo. Alhalin ba ta taɓa ganin shi ba. Wannan shi ne karan farko da suka haɗu. To, Annabi Ibrahim da ya tashi tafiya sai ce, to, idan mijinki ya dawo, ki ce ina gaida shi. Ni wani dattijo yana gaida shi. Kuma ya ce dan Allah ya canza watan atiba na kofan gidan shi. Aka ce atiba shine abin da Turawa suke cewa threshold ne ko kuma doorstep, irin wannan katako ko menene da yake cikin kofa. A gani wanda yake rage marigin frame na kofa. Annabi Ibrahim ya ce mata, to ku ce mishi ya canza na kofan gidan shi. Kenan Annabi Ismail da ya dawo daga farauta, sai jikin shi ya bashi cewa kai, gidan nan kaman ba yadda ya tafi ba, akwai wani abu da ya fara gida. Ita bata gaya ni komai ba. Ya ce, baiwa Allah, shin babu wani bako da na yi ko wani wanda ya yi? Ya ce, wani tsoho ya zo. Kaga a cikin magananta babu girmama. Ya ce, to me tambayi ki? Ya ce, ya tambayi ni ina kake, na ce ka dan farauta. Ya kuma tambayi ni ya yanayin rayuwa,
na yi na ce gaskiya ina cikin tsanani, ina cikin kaza, ina cikin kaza. Sai ta yi shiru. Sai Annabi Ismail ya ce to ba wani wasiya da ba da cewa a gaya mai ce ya ce in ka dawo in ce yana gaishe ka sannan ka canza watan marƙin ƙofan gidanka. Wannan Annabi Ismail ya ce wannan mutumin da ya zo dattijon da kake magana mahaifina ne kuma ya min wasiya da cewa sake ki saboda haka ki haƙuri ki tattara nan ki koma wajen iyalanki. Sai ya saka rabu. To, sun rabu kuma mu ma yanzu za mu rabu da masu kallo da saurare sai a yi haƙuri idan mun riga da mun kawo kan gaba ne saboda lokaci. Idan Allah ya sake haɗa mu, malam zai ɗaura mana daga nan inda muka dakata. Da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.